Mustapha me yake damun ka? Ka gani ko Mustapha ka gani? Ka gani irin abin da nake gaya maka ko? Yanzu ga nan ka gani abin da ya faru ko? To yanzu su me za su yi maka in? Saboda Allah da Annabi. Salamu alaikum. Ina neman Amra. Bata zo nan gidanta bata zo nan gidan ba ko? Wayoyinta aka ce duka. Gidana a buɗe ta nan. Hankali na a tashi. Haba anti kalla abin da yake faruwa mana. Haba anti. Sannu ka ba dan Allah dan Annabi. To ai dole hankali ta tashi ban gan yarinya ba ko sace ta aka kwanci. Ni kuma la ilaha illallah. Yanzu anti tsakani na Allah maganar nan da ce a batta da ba tuntuni saboda na san abin da zai faru. Kina gani yadda yaron ne ya zama fa. Ki fita to ni dan Allah fita ba na son ganin ki ban min gidan nan. Cewa fita ina uwa ɗaya uba ɗaya. Jin alaka da ke tsakanin mu ya fice mun fitan ba min gidan ki. To wace alaka ce? Gashi na yana ne ban ya fita anti dan Allah ki je ni ki tafi. Dan Allah je ki. Dangayen tarin. Hello. Kawai ki fita ki ban min gidan nan ya fi. Ina. Yaya. Babu sabo. Okay. Ina to. Awara. Amma wannan mutumin ko ani ko ashi billahi allazi la ilaha illallah. Mustafa inna lillahi wa inna God, thank you very good. Da akan amurka kake amannan?